Siffofi guda hudu da ake kyautata zaton duk mutumin da ya siffanta da waɗannan siffofi guda hudu to ana masa kyakkyawan zaton idan ya roƙi ubangiji Allah zai karba masa. Mutum na farko shine mutumin da yake matafi. Ana kyautata zaton idan matafi ya daga hannu ya roƙi ubangiji Allah zai karba masa. Mutum na biyu, mutumin da yake cikin kunci, cikin talauci, ana kyautata zaton idan ya roƙi ubangiji zai karba masa. Mutum na uku, mutumin da yake cikin talauci, cikin wahala, cikin kaskanci, ana kyautata zaton idan ya roƙi ubangiji zai karba masa. Siffa ta hudu, wanda mutumin da ya siffanta da waɗannan siffofi ana kyautata masa zaton idan ya roƙi ubangiji zai karba masa, shine mutumin da ya ɗaga hannuwansa zuwa sama. Ka kasance ka ɗaga hannuwanka sama kana mai roƙon ubangiji, ana kyautata zaton Allah maɗaukakin sarki zai karba maka. Ga kuma siffofi guda hudu da dukkanin mutumin da ya cika waɗannan siffofi to ana ji masa tsoron ya roƙi ubangiji yake karba masa. Siffa ta farko shine mutumin da ya kasance haramun ne abincinsa, ana ji masa tsoron idan ya roƙi ubangiji ba zai karba masa ba. Mutum na biyu, wanda ya kasance abin shansa haramun ne, ana ji masa tsoron duk wanda ya kasance abin shansa haramun ne, ana ji masa tsoron ya roƙi ubangiji ba zai karba masa ba. Abu na uku, mutumin da ya kasance tufafinsa haramun ne, duk tufafin da yake sawa na haramun ne, to ana ji masa tsoron idan ya roƙi ubangiji ba zai karba masa ba. Mutum na hudu, mutumin da aka ciyar da shi tun yana yaro da haramun, ana ji masa tsoron idan ya roƙi ubangiji ba zai karba masa ba. Ana ji masa tsoron ya roƙi ubangiji yake karba masa. Wa'annan siffofi guda hudu, idan ka san kana daga cikin waɗannan siffofi, ɗan uwana ka yi ƙoƙari ka nisance su. Waɗannan siffofi da ake ji ma mutum tsoron idan ya cika su Allah ba zai karba masa ba. Ka kasance mai ƙoƙarin siffanta kanka da siffofin da idan ka roƙi ubangiji Allah zai karba maka. Ya Ubangiji, ka sanya mu cikin waɗanda idan sun roƙe ka za ka karɓa musu. Hayyakumullah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.